yadda za ka kaucewa scammers a bybit P2P bybit. Idan za ka yi P2P, so farko za ka zo wajen P2P section, da fatan dama ya kasance kana da bybit account ɗinka, sa abin nan account details ɗinka. So idan ka zo wajen P2P, da yadda za ka kai filtering nasu dan abin nan. So ka ga nan wajen filter ɗin nan, wajen filter nan za ka yi clicking, sai ka danna show only verified advertise, show only eligible ads. So sai ka danna verified. So idan ma sayarwa za ka yi, sai ka zo section ɗin shi ma ka yi filtering nasu, sai ka zo nan ka sa amount ɗin da kake so ka sayar. Let us assume like 22,000. So kaga wanda za su siya, kaga price ɗinsu da sauransu. So kawai sai ka danna mishi sell, sai ka danna abin da kake da shi. So sai ka danna sell kawai, sai ka abin nan.